kana da sana'a kana yi ko kuma kana da kasuwanci kana yi. Na samu DM daga mutane da yawa suna tambaya na yaya za a yi su mallaki certificate na CAC saboda su bunƙasa sana'arsu ko kuma kasuwancinsu. CAC certificate kawai a taƙaice cewa ba wani dogon magana ba ne. Ana nufin cewa ka yi wa kasuwancinka ko kuma business ɗinka rajista ta yadda za ka iya buɗe account a banki da sunan kamfani, ta inda za ka iya zuwa ka nemi kwangiloli inda ake ba wa kamfanin daga kwangila kai ma ka je ka nema, ko kuma idan an tashi ba da tallafi daga gwamnati ko kuma daga manya-manyan ƙungiyoyi da suke tallafar masu masana'antu ko kuma suke tallafar masu sana'o'i. To idan kana da certificate na CAC zai baka dama ka buɗe account a banki, sannan kuma duk inda ka je za ka yi harkar an san cewa harkar ka kana yin ta ne cikin tsari. Abu na biyu shine wato buɗe account na kafafen sada zumunta wato social media kamar su TikTok, kamar su Instagram, kamar su YouTube, kamar su Twitter da sauransu. Amma galibi tun da kai kana sana'a ko kuma kana kasuwanci kana buƙatar mutane su san da kai, to dole sai ka yunƙura ka bi hanyar da za ka bi saboda mutane su san cewa da kai kuma su yi mu'amala da kai. Kamar yadda muke gani manya-manyan kamfaninnika, manya-manyan masana'antu, hatta bankuna, kai hatta gwamnati ma tana amfani da kafafen sada zumunta domin yaɗa bayanan da su yaɗa zuwa ga 'yan ƙasa ko kuma ilmantarwa ko kuma wayar da kai. To su ma bankuna da sauran masana'antu da kamfanoni suna amfani da kafafen sada zumunta domin tallata hajarsu ko kuma wayarwa da kwastomominsu ko kuma abokan hulɗarsu kai ko kuma isar da wasu muhimman saƙonni saboda ya fi sauƙi da kuma saurin isa da kuma saurin riskar mutane. To idan kuwa hatta gwamnati ko kuma bankuna ko kuma sauran masana'antu ko kafafen ainihin wato sana'o'i da sauransu ma zaman kansu da suka riga suka yi suka bunƙasa suna amfani da kafafen sada zumunta, kai ma da kake so ka tashi tsaye a sanka kuma a mu'amala da kai saboda ka ƙaru, me zai hana kai ma ka buɗe naka kafafen sada zumunta domin tallata hajarka domin isar da bayanai da saƙonni zuwa ga abokan hulɗarka ko kuma samun sabbin kwastomomi ko kuma abokan hulɗa. A don haka in dai ka samu CAC certificate ɗinka to ka buɗe account na banki sannan kuma ka buɗe account na kafafen sada zumunta domin ci gaba da tallata hajarka.